Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Fodiyo Aminu. Kamar da aka saba a yau, insha Allah za mu cika alƙawarin da muka ɗauka na cewa bidiyon mu na gaba za mu yi darasi akan yadda mutum zai buɗe YouTube channel. To ba yadda za a yi kuma mutum ya buɗe YouTube channel ba tare da ya buɗe Gmail ba. To saboda haka muka ga duk da yake mun yi bidiyo a watannin baya ta yadda ake buɗe Gmail, muka ce to yana da kyau mu sabunta wannan bidiyon saboda masu wato sun su koya su buɗe YouTube channel. Sai haka sai za mu haɗa bidiyon guda biyu, yadda ake buɗe Gmail da kuma yadda ake buɗe YouTube channel. Waɗannan abubuwan su za mu koyar a wannan darasi a wannan lokaci. Kamar yadda aka saba, idan wannan ne zuwanka na farko a wannan YouTube channel namu, to muna roƙonka da ka jure akwai alamar subscribe da jan rubutu ka danna ƙararrawa ta yadda muka yi sabon bidiyo za ku ganshi. Kada a mancike a biyo bidiyon nan daki bayan daki, kada a tsallake, kada a tariya saboda sauƙin fahimta da kuma ganewa. Ku biyo mu a cikin bidiyon. Kamar yadda muka ce, yadda tsarin yake shine abu na farko sai mutum ya fara buɗe Gmail. Saboda haka za mu fara buɗe Gmail tukunna. Mutum zai shigo nan, kaga sai ka zaɓi browser ɗinka, za mu zaɓi wannan Edge. Idan browser ka ta buɗe a nan sai ka tafa gmail.com sai ka danna sai ya buɗe ke. Idan ka tafi haka zai buɗe ke. To kuma ga nan ya baka, dan haka in zaka buɗe account in Gmail, samun account, to zaka tona inda aka rubuta create account. Ga nan kun ga mun zoom create account. To nan sai ka danna create account. In ka danna create account, to ga nan ya baka, ya ce ka sa first name, sunanka na farko. Idan ana kiran ka Musa misali, to sai ka sa Musa, amma ni zan sa sunana Fodiyo. To last name zan sa Aminu. To nan username, wanga username din nan ne zaka zabi abin da kake so a gmail.com. kaga zan sa Fodiyo Aminu. Kayanan hunga, sorry, mai haƙuri, wannan Fodiyo Aminu haka yake. Kun ga tun hayar nan gmail.com nan a gmail.com an gehe. Dan haka Fodiyo Aminu, na san na sa wannan babu shi, dan haka tun yanzu zan sa wasu lambobi kada a samu matsala. Fodiyo Aminu bari in sa 2021. Fodiyo Aminu 2021. To nan kuma sai ka sa password ɗin da kake so. Ka tabbatar da cewa ka sa password ɗin da kana iya tuna su ko da yaushe. Yanzu kawai sai mu sa yawwa, kuma ka tabbatar da ka maimaita ire-iren su. Kunan sai ka maimaita yawwa. To bayan ka sa wannan shikenan, abu na gaba shine sai ka danna next. Gashi nan zamu danna next yawwa. To anan ne to tunci mu yi verify din number mu. To anan ne zamu sa lambar wayar mu wanda muke so mu bude account da ita. A ta nan mun sa, sai mu danna next yawwa. To yanzu mun danna next. Yanzu za su turo mana lambu, kun gani, kun ga code ko? Sun ce mu yi copy. Ga su nan wannan lambobin, ga su nan kun ga mun sa 924037. Ko kai idan zaka register, ko ke idan zaki register, sai sun turo miki wannan code din. In suka turo sai ki sanya su irin wannan daidai akwati. Yanzu sai ki danna verify. Mun danna verify yawwa. To anan ne ga nan don ga su nan recovery email address. In kina da wata email a daban, to kuma baki da email ki da sabuwa ko kai da sabu, kaga sai kai tabbatar wannan option ne, zabi ne. Nan sai ka zabi watan ka kasa January. In shi a watan ka zabi watan da aka yi ka 1990 for example, gani. To nan kuma sai ka sa gender, ma'ana kai mace kake ko namiji, sai ka shiga, sai ka ɗauki namiji in namiji kake, male. In mace kake sai ka sa female. In nan rather no sai, dan haka za mu ɗauki male saboda namiji nake. Sai yanzu next, ga next nan gasa. To shikenan, yanzu mun yi ƙara buɗe. Abin da za su tambaye ka yes I am, ga nan cikin blue rubutu yes I am, sai ka danna yes I am. Shikenan, ga abubuwa da nan sun baka.
na ka karanta, amma ka kyale su kawai tunda abubuwa ne wanda zaka iya yadda da su. Sai ka danna agree ga nan abin ga rubutu, bulon rubutu agree ga nan ƙasa, ka danna agree. To sai mu jira yanzu zai buɗe. To shikenan mun buɗe account ɗinmu, lafiya lau. Shikenan mun riga mun buɗe. To yanzu idan mun ga dama za mu shiga cikin account ɗinmu don mu tabbatar suwa. Mun gani ga nan mun buɗe shi yanzu nan ƙarfe 5:13 mun ga nan sun yi mana welcome ga nan hi Fodio kaza. To kun ga wannan ga nan kenan. Da haka yanzu ya zamu yi, yanzu sai mu shiga a YouTube saboda dan mu yi creating ɗin account ɗinmu da muka yi alƙawarin ci za mu ɗauka. Mun haɗe tsakanin buɗe yanzu wannan account abinda muka buɗe Gmail muka buɗe yanzu za mu shiga cikin YouTube mu buɗe account ɗin YouTube, ma'ana mu buɗe wato ainihin YouTube channel kenan. Za mu shigo YouTube channel nan YouTube za mu shigo YouTube nan, sai ka zo nan da sama hannun dama gare ka, kun gani dama muna da wani account a nan, sai ka duba haka. To idan ya baka haka to sai ka zaɓi yadda aka nuna add an account ga wuri nan, add an account, kuma kana iya shiga kuma your channel, sai ka danna nan in dama kana da abin nan in dama kana da abin nan account. In baka da account sai ka dawo, in ka shiga nan abin da ka danna add account, sai ka danna add account. Kaga zai baka wannan, idan ya baka wannan add account shikenan kaga sai ka sanya wannan lambar wayar da ka buɗe ita kana amfani da ita, ka sanya ta. Muna da lambar waya anan, kuma ka sanya wato sunan account ɗinka na Gmail da aka yi da ka buɗe ke yanzu. Kaga mun amfani da Fodio Aminu, muka sa 2021 yawwa, sai ka danna next. Yawwa, to yanzu password ɗin nan da ka buɗe ɗazu wanda muka sanya ɗazu, in kai ne za ka yi to wannan su za ka sanya a nan. Sai mai amfani yawwa, shikenan sai mu danna next. Shikenan yanzu mun yi sign in cikin YouTube. To yanzu kun ga ya bamu abin nan mai F. To yanzu har wa yau idan muna son mu create ne account sai mu koma mu shiga nan. In muka koma muka shiga nan har yanzu sai mu shigo. Yanzu kun ga ga nan sai mu ga nan kun ga zamu danna wannan wurin, kun ga sai ya zaɓa muna dama muna sama wannan kenan. Yawwa, sorry, sai mu koma haka, sai your channel, sai ka shiga ka danna inda aka rubuta your channel, sai ka danna your channel da. To nan ne ga nan za ta ce ka create din channel. To kun ga channel din suna ne nan Fodio Aminu, amma saboda mai kallo shi ƙara ganin yadda abin yake, za mu sa shi mu sa dai Fodio Tech, ko ba shi haka saboda kai ma ka ga yadda za ka yi. To Fodio Tech, sai ka danna saving nan sama. To ka danna saving ko, to sai ka danna create channel. Shikenan channel created. Yanzu shikenan mun create in channel. Waɗanda abubuwan da suka rike yanzu shikenan kana iya in kana son kai editing din channel sai ka danna editing nan, ka zo ka editing. To kuma shigowa muna da muhimmanci domin kun ga nan wannan sunan YouTube channel din Fodio Tech, nan description, ma'ana abinda channel ɗinka yake akai. To nan zaka iya sa muna bidiyo, kila ce muna bidiyo akan kimiyya da fasaha ta zamani, sai ka danna OK ga ta. Ka gani ko? Kun gani gashi ya bane ko? To nan kuma sai ka sa hoto, in kana so sai ka yi cikin hoto, ka shigo ka ɗauki hotonka wanda kake yi. In hoton za ka ɗauka live, in kuma dama kana da wani, in ka danna nan sai ka choose from your photo, sai ka zaɓi hoton da kake so. Idan na ga dama sai in zaɓi wannan, sai in sanya shi. Idan na sanya shi misali ina danna wannan haka, shikenan hoton zai zauna. Kun ga na canza hoto successfully, kun ga yana hoto ya zauna.
nan kuma wato ainihin background din channel din shi ma in na ga dama ina so in ɗauko in tallaba sai na amfani da wannan kila sai in sanya shi. Sai dai wannan hoton ba zai yi ba illa kai zaka duba irin yadda kake so ka yi abin ga sai ka danna save. To yanzu gaba ɗaya zai ɗauki abin nan hoton kun ga bana change kun ga ya canza ko. To a takaice yan uwa wannan shine yadda mutum zai yi ya create channel. To wani zai ce bayan na create channel ya zani wato in sa bidiyo. Masha Allah, to zamu nuna maka yanzu. To kaga anan kana dawowa baya anan zaka iya danna create sai ka danna upload sai ka ɗauki bidiyon da kake bukata. Kila ka ɗauki wannan bidiyo na Malam Dr. Jabir sai ka danna sai ka sa title ɗin bidiyon anan irin ka rubuta Malam Jabir abin nan sai ka sa lecture. Misali ina na ba su don kada abin ya tsawo lecture sai ka danna next. In ka danna next zai tambaye ka bidiyo ka shi dan yara ka sa a'a no it's not made for kids ka rabe wannan na biyu sai ka danna upload. Shikenan bidiyon ka zai fara creating za ka ga ya fidda mana da alama ta wato upload. Idan bai hisuwa ba nan kai scrolling nan a ƙasa za ka ga bidiyon ka ya fara tafiya kaɗan a cikin wato YouTube channel ɗinka. Bidiyon yana nan yana tafiya kila bai fara tafiya ba saboda ƙarancin abin nan ne to kaɗan, amma dai da kai haka shine ya fara uploading ɗin bidiyo. In muku dawo kuma baya a nan haka kila ka shigo nan kullum kana son idan ka shigo za ka sa bidiyo kai tsaye in dai shi account ɗin shi a sama ga alama plus nan ƙasa idan ka dannawa sai ka ɗauki bidiyo sai ka ɗauki ɗaya kawai bidiyon da haka son kasa sai ka sanya. Kamar yadda muka ce mun zaɓi da zuwan ga bidiyon muna ya ɗaukar wanga dan gwaji sai mu sanya shi a ganin sai ka ɗanyi wani rubutu a nan ka yi rubutu sai ka danna next ka zaɓi wanda ba ka yi don yara ba ka danna upload bidiyon zai fara tafiya kai tsaye. Wannan da kayi zai yi kaka damu ko da ka gana yau wato kun gama bidiyon na yana uploading kun ga ya wuce ke bidiyon da zuke nan akwai abin da yasa yana ganin copyright yake da shi yasa bai uploading ba. Ka san idan bidiyon da copyright ba zai yi ba. To yan uwa wannan shine hanyar da mutum zai bi ya creating din wato channel ɗinsa. Muna godiya idan an ji daɗin wannan bidiyo kada a mance a danna mana alamar subscribe da kuma jan rubutu sannan kuma a danna ƙararrawa saboda in muka yi sabon bidiyo za ku